Ko kun san cewa naira 100,000 kacal za ta iya fara muku kasuwancin da za ku iya tsayuwa da kafafunku a shekarar 2024? Saurara ku ji bayani dalla-dalla. Sana'ar POS da naira 100,000 za ku iya fara kasuwancin cirewa da ajiyar kuɗi na POS. Kuna iya samun akalla ribar naira 2,000 zuwa 3,000 a rana, kusan naira 80,000 a wata. Cajin waya da kuɗi kalilan za ku iya fara sana'ar cajin wayoyin hannu. Karɓar naira 50 zuwa 100 na cajin waya zai iya samar muku da ribar kuɗi da zai iya kaiwa naira 3,000 zuwa 5,000 a rana. Kayan sakawa kamar yadda ake cin abinci, haka ake suturta al'aura. Za ku iya fara sayar da kayan gwanjo ko sabbi da jarin da bai haura naira 100,000 ba, kuma ku kwashi riba mai gwabi. Abinci da kayan makulashe. Akwai ma'abota cin pizza, shawarma, boga da sauran nau'ikan abinci. Za ku iya zuba jari a kasuwancin abinci da kayan makulashe da kuɗi da bai haura naira 100,000 ba. Tallan data. Kamar yadda ake cin abinci, haka ake siyan kuɗin kira da na hawa yanar gizo. Za ku iya fara dillancin katin waya da na hawa yanar gizo da kuɗi ƙasa da naira 100,000. Wasu sana'o'i kuka sani za a iya farawa da kuɗi ƙasa da naira 100,000?